Assalamu alaikum, barkanmu da raka, mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mu gyara yau din mu domin goben mu ta yi kyau. Mu gyara duniyar mu domin lahirar mu ta yi kyau. Mu gyara sallar mu domin mu samu lada mai kyau. Wannan bawan Allah da kuke gani ya kasance idan zai yi fitsari ruwa yana bata masa ƙasan kafarsa. Allah ya yi alkawarin cewa duk wanda ina fitsari ruwa ina taba kafarsa sai ya ɗanɗana masa azabar kabari. Gashi nan to wannan bawan Allah da kuke gani an kai shi makabarta bayan mun sitire shi mun yi komai. Dukkan ƙasa gawar miciji ƙato ya fito ya fasa kai ya hana shiga ya kasa ya tsare. Muna roƙon 'yan uwa musulmi duk wanda da Allah ya kalli wannan abu namu ya dore ya yi shaya ɗinsa ya tura waɗansu gurup ɗin domin su gyara duniyarsu domin lashirarsa ta yi kyau. Wannan taimako ne ga 'yan uwa musulmai wanda ya yaɗa faɗin duniya, kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimaka masa. Mu gyara duniyarmu domin lahirarmu ta yi kyau. Mu yawaita yin ayyukan lada, mu yawaita yin azumi domin Allah ya gafarta mana. Mu yawaita yin tsarki domin samun ingantacciyar tsarki a jikinmu. Idan za mu yi tsarki mu dinga lura kan sai ya taɓa ƙafafuwanmu domin hakan shi yake kawowa azabar kabari. Allah ya tsare mu, amin. Duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta muka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora.